Jama'a Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Baturiya TV dai tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na yau da kullum, musamman na cikin masana'antar Kannywood da haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin al'ajabi, abin dariya, wani sa'in har abin haushi ma. Hakikanin gaskiya yau ma Baturiya TV ta zo muku da labari ne akan waɗannan ma'auratan guda biyu waɗanda aka yi auren su nan ba da daɗewa ba. Wato Lilin Baba da Ummi Rahab, wanda muka hango bidiyon Ummi Rahab ɗin bayan tarewarsu da sati ɗaya. Domin ƙarin bayani sai ku kasance da mu. Hakikanin gaskiya bayan Ummi Rahab aurensu da ita da Lilin Baba, muka hango sabon bidiyon Ummi Rahab a TikTok. Bi ma'ana dai a shafin nata na TikTok, wanda muke zaton cewa idan ta yi auren za ta bar duk wani al'amari wanda ya shafi social media. Dangane da cewa mun hango Lilin Baba mutum ne mai tsatsauran ra'ayi dangane da matarsa wacce ya taɓa yi a baya. Dama kuma idan kun kasance da wannan tasha tamu ba ku manta ba, mun kawo muku cewa a baya Lilin Baba yana da wata mata wacce sai bayan an yi auren shi da Ummi Rahab aka gano hakan, aka gano har da ɗansa guda ɗaya. To bai bayyana matar tasa a idan mutane ba, dalilin da ya sa kuwa shine irin kishin da yake yi a dangane da matar tasa. To hakikanin gaskiya muna zaton haka ne zai faru da Ummi Rahab, sai dai kuma inda ake zaton wuta ba a nan ta tashi ba. Bi ma'ana a karin maganar Hausawa da suke cewa ana zaton wuta a makera ta tashi a masaka, to haka al'amarin ya kasance. Duba da yanayin yanda Ummi Rahab din muka hango cewa ta fito social media wato dandalin TikTok nata shafinta, wanda kuma ya kasance har ta aure shi Lilin Baban bata goge TikTok din nata ba, bi ma'ana dai bata goge shafin nata ba. Muka ga ta fito ta ci gaba da amfani da shafin nata kamar yadda ta saba yi a baya kafin ta aure shi Lilin Baban, wanda mun san ita kanta Ummi Rahab kafin auren su da Lilin Baban mace ce wacce ta shahara wajen hawa mamin din muryoyi, musamman na waka da kuma wanda ma ba na waka ba, na comedy haka, wanda yake nuni a bisa ba da dariya. Takan hau domin ta nishadantar da mutane, wanda za mu iya cewa ma a wannan bangaren ne kusan ta ɗaukakar ta takura ta yi a baya ta ƙara girma. Hakikanin gaskiya haka zalika yanzu ma kuma Ummi Rahab bayan auren nasu da sati ɗaya, muka hango bidiyon nata yayin da ta hau TikTok tana mamin ɗin wata murya mai taken cewa idan mijinki ya hana ki zuwa unguwa, ko kuma a misali kamar idan kuna soyayya da shi a waje kafin ki aure shi, sai ya ɗaukan maki alkawarin cewa bari dai ki zo gidan nashi. Idan kika zo gidan nashi to babu shakka ya san abin da zai maki. To idan kin zo gidan nashi me zai maki, za ki iya yin wannan tambaya a gare shi. To kamar idan kin tambaya a gare shi kuma zai bada amsa, ya buɗi baki ya gaya maki cewa sai kin shirya za ki je unguwa, sai in gaya maki ga abin da za ki mun, bi ma'ana dai ki dafa min ganda. To akan irin wannan Ummi Rahab ta hau bidiyon tana mamin akan yanayin wannan murya kamar haka. To shine muke zaton cewa ya aka yi wannan al'amari ya kasance, duba da yadda Lilin Baba yake da tsauri a bisa ga kishin mata, wacce ta kasance wacce take maharamar shi ce. To amma wannan al'amari da ya faru gaskiya ya bawa mutane da dama mamaki, musamman 'yan cikin masana'antar Kannywood waɗanda suka sanya ciki da bai, da ma kuma wajen masana'antar Kannywood, wanda har ni ma mai baku wannan labari, wannan kuma al'amari da yake kasancewa ni kaina abin ya ban mamaki, duba da yanayin sanin shi da ne a zahirance. Hakikanin gaskiya muna ganin cewa to akwai wani babban al'amari wanda za mu iya hangowa cewa Ummi Rahab za ta ci gaba da gudanar da social media kamar yadda take yi a baya. Bi ma'ana dai wannan al'amari yana nuni a bisa cewa shi Lilin Baba ya sahale mata duk abin da za ta yi ta je ta yi, babu wata damuwa. Dangane da wannan bidiyo da ta fitar ba da daɗewa ba, duba da kuma yanayi sati ɗaya ne da auren su fa aka yi ta fitar da bidiyon, kuma haka bai nuna akwai wani al'amari a cikin zuciyar Lilin Baban ba kamar yadda muka gano. Sai dai
babu shakka ana tsaka da wannan yanayi ne sai kuma muka ga jama'a waɗanda suke magoya bayan Lilin Baba duka kuma da Ummi Rahab ɗin sun fito dandalin sada zumunta, bi ma'ana dai social media, kowa yana faɗan irin albarkacin bakinsa a dangane da waɗannan masoya guda biyu ko kuma mu ce ma'aurata guda biyu. Hakikanin gaskiya wannan yana cewa lallai Lilin Baba ya sako diya duba da yanayin yanda ya nuna tsauri a bisa matar shi ta fari wanda ba a gane ta ba sai daga baya. Wannan kuma yana cewa ai soyayyar da yake wa Ummi Rahab ɗin ce ta yawa yasa yayi hakan. Kowa dai yana tofa irin albarkacin bakinsa, kowa yana irin maganar da ya ga zai iya. Hakikanin gaskiya wannan al'amari sai dai mu ce za mu bawa masu sauraron mu dama domin mu ji ra'ayoyinsu a dangane da wannan al'amari na Ummi Rahab da Lilin Baba. Shin ya kuke gani masu sauraron mu, anya wannan lamarin mai yiwuwa ne? In ma mai yiwuwa ne, abinda muke so mu sani a nan shine cewa lalle zai ci gaba da barinta ta ci gaba da yi abubuwa kamar yadda ta saba yi a da kafin ta aure shi, bi ma'ana na harkar social media, ko kuma ba zai bari ba. Muna sauraron ra'ayoyinku ta comment section kuma muna buƙatar liking a gare ku, sannan kuma ku ci gaba da danna mana subscribers domin wannan tasha Baturiya TV ta ɗaura ɗamarar kawo muku dukkanin waɗansu sababbin labarai da zarar mun samu za mu kawo muku domin nishaɗinku da farin cikin ku. Baturiya TV tana godiya a bisa irin tare-taren da kuke yi da ita masoyanta na yau da kullum. Baturiya TV ta masoyanta ne, ta kuma masu bibiyanta ne su kaɗai. Baturiya TV tana godiya, ku ci gaba da yi mana subscribers da ƙararrawar sanarwa. Mun gode, muna jin ra'ayoyinku.